Hit it! Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim wanda aka fi sani da Ibraheema. Insha Allahu a yau darasinmu shine zai yi bayani akan yadda ake ganin deleted message, ake duba me aka rubuta. Misali, wani zai turo maka saƙo amma ya goge. To, insha Allahu yau bidiyon mu zai yi bayani akan yadda za ka iya ganin deleted message da kowane ne ya turo maka a kowane social media. Misali, za a iya turo maka, za ka ga an goge kuma za ka iya tsarguwa kai tunanin me aka rubuta. To in Allah ya yadda yau za ka iya ganin dukkanin abun da aka goge maka a ko Facebook ne ko WhatsApp ne. Yau za ka iya insha Allahu. Kai dai kawai ka biyo mu cikin bidiyon nan. In kai sabon zuwa ne kuma ya kamata ka yi subscribing. Bacin ka yi subscribing, sannan ka tabbatar ka danna ƙararrawar nan domin da zarar mun ɗora bidiyo ka samu saƙon wannan bidiyon kai tsaye. Saboda haka idan kai sabon zuwa ne ka yi subscribing, kuma da Allah in bidiyon na ya burge ka, ka danna mana liking saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai. Saboda haka mu je mu ga yadda ake. Kamar da kuke gani wannan application ɗin da shi za mu yi amfani mu nuna muku yadda ake yi. Saboda haka za ka je za ka yi downloading ɗinsa a Play Store ko Chrome ɗinka. Da zaran kai downloading ɗinsa za mu nuna maka komai yadda ake yi. Ga sunan application ɗin nan, notification history log. Da ka yi searching ɗinsa a Play Store za ka gan shi gashi nan. Mu already muna da shi, saboda haka kai za ka yi downloading ɗin naka. Misali, gashi nan shine na 1, 2, 3. Gashi nan notification history log. Saboda haka mu je mu gwada shi. Za ka zo kan shi haka za ka buɗe. Dukkanin wani saƙo da aka turo ma ka goge wannan zai nuna maka shi. English za ka danna continue. Da zaran ka danna continue zai kawo ma wannan, sai ka danna wannan ɗan R gashi nan, I read, understood and agree. Yana tambayar ka duk ka karanta wannan, sai ka danna agree kawai. Sai ka wuce wayannan haka kamar haka, sai ka danna enable. Sai ka kunna shi sama. Bacin ka kunna shi haka zai nuna ma, sai ka yi allow. Sai ka danna continue haka. To, kamar yadda kuke gani haka, wannan advanced history ɗinnan shi za ka danna ya nuna maka. Misali yanzu bari mu koma can WhatsApp. Za mu duba WhatsApp ɗinmu. Za a turo min da saƙo yanzu, za kuma a goge. Saboda haka za mu zo mu duba a nan mu gani cewar shi in dai aka turo saƙo ko da an goge shi ba zai taɓa gogewa ba. Shi ne aikinsa. Ko a Facebook ko a WhatsApp ko a Instagram ko ma ina ne, duk zai nuna maka da sunan wane ne da abin da aka rubuta. Yanzu misali, kamar yadda kuke gani ga wani yauwa, bari mu ga Mustapha. Yanzu za a turo min da saƙo kuma za a goge shi. Saboda haka gashi nan yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani an turo min da saƙo. Mustapha gashi nan ya nuna salam, ya ce salam. To za a goge shi. To, gashi nan kamar yadda kuke gani, this message was deleted. To mu za mu je mu duba a can. Shi can ba zai taɓa gogewa ba. Saboda haka ku biyo mu. Za ka koma wannan application ɗin, sai ka danna wannan advanced history. Gashi nan WhatsApp.
In ma Facebook ne ko wani abu zai nuna ma a sama to wane ne ya turo ma. Ga shi nan Mustapha ne ya turo. Ga abin da ya faɗa nan salam shi ba zai taɓa gogewa ba anan. Da kwanan watan da yaushe ya rubuta ma da komai da komai. Saboda haka dan Allah in wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana liking, ka yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin ya bamu ƙwarin gwiwa da yi mana liking saboda samun sababbin bidiyo nan gaba. Muna godiya. Naku Ibrahim. Ka yi subscribing, akwai bidiyoyi masu mahimmanci a YouTube ɗinmu. Muna kawo su ɗaya bayan ɗaya saboda haka na.